Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Dan Sholi sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ila kwana. Kai malam, ni fa na gaji tun da ka tsayar da ni zan ma ne. Ka gaji? To, ka biya ni kuɗin rawana. Na me zan biya ka? To, ni ba rawan na maka ba, ka biya ni mana. To ai ni a daidai ka biya ni. Dalla ka biya ni kuɗin rana, in ba haka ba, wallahi baran ba da wannan. Ai ni na kira na kuma ka taka. Na ba ɗaya iska bane, ka kawo naira 10 in ba haka ba, na ware ɗiɗɗirma maka naushi a nan wajen. Abin sana'a na za ka tafi da shi zan kira ma jami'an tsaro. Gashi na tausaya ma, amma kar ka ƙara.